subscribe sannan alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura su a wannan channel namu mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna tare da Habeej TV kamar kullum. A yau darasinmu na zamu magana ne akan wasu abubuwa da suka shafi Facebook wanda mutane da yawa ba su sani ba. Sanin kowa ne cewa Facebook na da abubuwa da yawa a cikin shi. Akwai buttons da yawa da ba lallai bane mutane suka sani, musamman wasu manya haka da su shiga iyaka dai su ɗanyi typing su posting ko su sharing da dai sauransu. To akwai abubuwa da yawa a Facebook da in dai ba ka kasance mai yawan bincike ba za ka taɓa sanin akwai su a ciki ba. Misali, akwai da aka canza Facebook page ɗinka ya koma baƙi, watan dark background kenan, a madadin ya koma fari. Za ka iya amfani da wannan kamar idan dare ya yi haka, saboda kafar rubutun nan ya affecting ɗin idonka. Sannan akwai da za ka iya amfani da Facebook ɗinka ka nema aiki. Sannan akwai da aka amfani da Facebook ɗinka ka riƙa ma Facebook editing haka. Ba biya suke ba amma za su riƙa tura maka abubuwa kana ɗan duba ko ya yi ramin da dai abubuwa makamantansu kuma da dama. Yanzu kai tsaye za mu shiga cikin application ɗinmu na Facebook kamar haka. Ina using Lite ne, it depends da abin da mutum ke using. To za mu zo nan gefe ga shi nan wasu layi guda uku haka, sai mu danna su. In muka danna su za mu zo kan wani shafi ne na Facebook kamar yadda muke gani. Can sama ga inda sunanka zai fito, view your profile, nan kuma ƙasa daga Habeej collection, Nuba Poly. Waɗannan su ne groups ɗin da kake da shi da kake managing. To muka zo nan COVID ne, sabon button ne wannan, ga live videos. In muka danna live videos ɗin nan, duk bidiyon da suke live ne yanzu ake gabatar da su, za mu shiga mu gan su. Kamar yanzu ga AIT, ga video creators da dai sauransu. Duk bidiyon da yake live za ka gan shi a nan gurin. Dan in muka je messages, duk messages ɗin da ke kan da aka min ta Facebook ɗin nan, mun san ta sama ana ganin su, to ta nan ma ana iya ganin shi. Sai mu je group. In ka danna groups ɗin nan, duk group ɗin da kake ciki su ne za su fito kamar yadda muke gani a nan gurin. In muka danna see more, za mu ga sauran groups ɗin da muke ciki kamar yadda dai aka saba. To idan muna neman group, za mu zo mu danna discover, sai mu duba group ɗin da muke nema mai joining, sai mu danna join, sai mu shiga. In kuma muna son mai creating group ne haka, shine za mu zo mu danna create group, sai mu bi nan gurin mu cika abin da suka bukata mu cika. To ba nan muke ba, yanzu za mu fita daga group, za mu zo friends. Yanzu in muka danna friends ɗin nan za mu ga dukkanin abokananmu da suke kan wayanmu. Ga shi nan nan birjik. In muka ga wannan green ɗin yana nufin suna online kenan, they are active. To yanzu za mu fita, mun dawo inda muke. Nan akwai pages. Mun san akwai bambancin page, Facebook page da Facebook group. Facebook page shine za ka ga irin na kamfanoni ne haka, kai ba za ka iya zuwa timeline ɗinsu kai rubutu ba, sai dai ka je comment. Amma group kuma za ka iya zuwa kai rubutu a post, ka yi post a kowa ya gani, sai dai in mai group ɗin sun sa in kai post ɗin sai sun yi approving. To bambanci kenan na group da page. Shi kuma group duk wanda ya yi rubutu za a ga sunan shi. Amma page, idan misali ina da page, misali in ce sunan page ina Habeej ko, to duk sanda na yi rubutu a page ɗin nan, sunana ba zai fito ba, sai dai wannan Habeej ɗin zai fito. In muka duba kamar su MTN, su waye hakan nan waɗannan pages ɗin, su Daily Trust, in sun yi rubutu because suna da page ne ba group ba, duk rubutun da za su yi za mu ga Daily Trust ne ta yi rubutun nan, ba wai mutum individual ba. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin bambancin da ke page da group. Sannan page yawanci ana iya boosting ɗin shi, kana iya ba Facebook kuɗi su taya ka tallata wannan page ɗin, yadda wani zai iya ganin page ɗin ya maka liking. Amma ba a yin wannan a Facebook group. In muka je saved, akwai abubuwan da ake a Facebook kamar da na ce da dama. In ka danna save ɗin nan, kamar misali muna yin karatu ne, kamar mun ga wani abu da
muke son mu karanta amma ba za mu iya karanta shi a daidai lokacin ba, abinda za mu yi kawai wannan ɗigo-ɗigon da ke nan ƙarke shi za mu shiga mu danna. In muka shiga muka danna za mu ga bayan turn off ɗin nan akwai save post. Muna danna save post zai mana saving ɗin post ɗin nan da muka ce ba mu karanta shi yanzu ba, ko muke so ko muke sha'awa zai mana saving yadda nan gaba za mu iya shiga nan guraren mu danna saved mu gan shi ya fito mu karanta. Misali wanda ne saving ga yi nan shine aka sa earlier today ɗin nan, shine ne saving ɗin shi yanzu nan. Ina danna shi kuma zai buɗe min zan je in karanta shi. To misali ga abubuwan da na yi saving nan, waɗannan su ne abubuwan da na ga ina buƙata in karanta su, amma saboda ƙila ko ban da lokaci ko tsayin su ba zan iya karanta su a lokacin ba, sai in saving daga baya zan zo in karanta. Ko kuma abu ne mai muhimmanci da nake son in copy in sharing amma a lokacin ban da daman haka, sai in ajiye shi a nan. Duk sanda na zo na buɗe shi, misali bari in buɗe wannan na 1 million teachers ɗin nan, gashi nan na danna shi. To idan ya buɗe zan ga abin da nake so in karanta, zan iya zuwa in abu gashi nan view post. To zai buɗe mu sai in je in karanta shi. Na gaba sai na buɗe ba, gayi nan alamun zai buɗe. To haka za mu yi su duka in kana da saved post. Misali akwai post da yawa da muke son mu saving ɗinsu, to nan za ka zo ka buɗe. To muka dawo dai kan inda muke ɗigon nan guda uku, akwai memories. Now memories shine abubuwan da suka faru maybe a shekarun baya, kamar a ce a rana mai kamar ta yau me ya faru a shafinka na Facebook. Misali a rana mai kamar ta yau a wancan shekarar na yi posting kaza. To wannan memories ɗin in ka shiga shine Facebook zai rinka tattaro maka su. Misali on this day gayi nan 1 year ago ya nuna cewa na yi sharing wannan flyer na Zaria Summit da aka fara yi a Zaria. To gayi nan iyaka an zan iya zuwa nan in sharing ko kuma in bar shi. To haka in na bi duk abin da yake ya san Facebook ya san na yi zai sa shi a memory, zan iya shiga in gani in sharing ko kuma ya sa a timeline ɗina. Sai akwai event kuma shine irin tarurruka ko wani abubuwa da akan yi. To in ka danna zai kawo maka event inda za a yi wannan watan ko wannan satin. Kamar yanzu da muka shiga gayi nan event, in ina so zan danna interested a ƙasa, idan kuma ban so shi kenan. Idan muka je ƙasa akwai event in yau, akwai tomorrow, akwai this week, akwai this weekend. Sai rika shiga ina neman wanda nake so sai in duba in liking ɗin shi. In ni kuma nake son in creating event ina, misali ina da wani taro, to zan zo nan sama gashi create, zan danna create sai in shiga in yi designing ko in rubuta event inda nake so mutane su gani su attending. To event kenan. Amma ka je games, ana yin game da Facebook wanda ina iya cewa 99.9% ɗin mutane ba su sani ba. Gashi yadda za ka yi, iyaka nan za ka zo ka danna play kawai sai ka hau ka yi. Nan kuma video ne, za ka ga game ɗin da mutane ke yi. Bari mu gani ko zai buɗe. Video nan da muka danna a gefen play shi zai nuna mana games ɗin da mutane ke yi da za mu gan shi live. To muka je ƙasa akwai friend request kamar yadda muka saba ganin shi a fuskan Facebook ɗinmu. Zai nuna maka friend request nawa kake da su, wa kake son ka accepting, waye ba ka son ka accepting. A can ƙasa muna da jobs, kamar yadda muka fara na ce ana iya neman aiki da Facebook. To jobs ɗin nan ni saboda na riga na shigar da data ɗin da nake so shi sa muka ga haka. Amma duk wanda ya lura da abin da nake scrolling yanzu shine zai ga yau akwai administrative volunteer da ake nema a Zaria, akwai NGO networking partnership, akwai marketing executive, duk sababbi ne ga su nan new. Sai 23 days ago gashi ana neman mail officer and account officer. To in muka duba ƙasa gashi ana neman graphic designer, content editor, abubuwa da yawa dai ana neman su. Iyaka in kana da buƙata kawai za ka danna ne. Misali mu danna new, muka danna new ga ƙasa nan mun sa an ga apply, sai mu danna apply zai nuna mana inda za mu cike wasu details ɗinmu sai mu cike kawai. To a saman nan kuma gashi inda suka sa send on WhatsApp,
in ka danna in dai sun bada number su na WhatsApp, kana danna za ka shiga ka musu ku tattauna da wannan kamfani ko ma'aikata da suke nema. To kai ma za ka iya yin posting naka, gashi inda aka sa create job, za ka iya zuwa ka rubuta, misali kana da ɗan kamfani, aka iya rubuta ina neman kaza da kaza da kaza a location kaza. To za ka iya yin wannan abun, amma tun farko akwai yadda za ka yi setting ɗin. Kai kamar misali da baka taɓa shiga ba, ka shiga job. In ka shiga job sai nuna maka kashe-kashen ayyuka, administrative work ne, media work ne, transport ne, menene zai tambaye ka wasu labarai kake so. Idan akwai aiki na transport ne kawai kake so, sai kai tikin wannan. Idan kuma akwai aiki kowane ɓangare ne kake so, shi ma sai kai tikin ɗin shi. Za su tambaye ka aikin volunteer ne, ko intern ne, ko permanent ne, ko temporary ne, shi ma sai ka zaɓa a wurin. Sannan za su tambaye ka aikin in a wani gari ne. Misali, ni a nan kamar na sa Zaria, amma kuma 1.50 kilometers. To duk wani area da yake around Zaria, within wannan kilometers ɗin, in dai akwai aiki offer a wuraren, to zan gani a nan. Misali, inda na sa Kaduna, to zai zama aiki na Kaduna ne kawai zai ɓullo min. In na sa Abuja, aikin na Abuja ne kawai zai ɓullo min. Sai dai in na zaɓa kuma kilomita around. To da wannan za ka iya tracking ka in akwai aiki ka ɗan raka applying. Duk da dai wasu lokutan za ka ga mutum ne na son kawai ya gwada, sai creating job ɗin. Kawai na son ya gwada tabbas da gaske ne ana creating, ba wai na gaske ba ne, amma in ka dinga bibiya za ka samu na gaske insha Allahu. Da in muka je can ƙasa kuma muna da ads manager, wanda ya shafi waɗanda sukan ba Facebook tallan pejin su ne. Sai akwai suggest edit. Suggest edit ɗin nan shine da na muku bayani, Facebook za su ɗan turo wasu abubuwa da za ku ɗan musu editing. Ba wai rubutu ba ne za ku gyara musu. Za su iya turo muku hoto kamar yanzu. Nuhu Bamalli Polytechnic Zaria, sai ga hoto ya fito. Does this picture represent the place well? Shin wannan hoton da muke gani yana representing wannan makaranta? Sai yanzu nan zan ce no, bai representing, saboda ai ba tambarin makarantar ba ne. Ya ce kofan gayan Locust Zaria. Shin wannan hoton in an gan shi an san yana da alaƙa da kofan gayan? Sai in ce no. In kuma yes ne sai in ce yes. In kuma ban san in sa ansa sai in skipping. Yanzu wannan hoton yana representing Salsabil? Zai iya representing saboda Salsabil na sai da kayayyakin kitchen. So zan iya saka yes. To irin waɗannan abubuwan da haka, to in ka je nan akwai scoreboard, wani point na ci. Gashi ina level 7, na yi masu 23 edits da dai sauransu. Nan friends ne da su ma suke da point, sun yi masu editing. Nan kuma my edit, yawan abubuwan da ni editing, ga abubuwan accuracy na 84%, accepted 11, not accepted 2, today 3. Abubuwan da na ma Facebook kenan, da wanda suka yadda da wanda ba su yadda ba. To wannan shine Facebook editor da nake yi muku magana, kuma kyauta ne suke yi. Ga most recent post da mutum ya yi, ga setting, ga a nan setting ma akwai wani abu da insha Allah za mu gabatar da bidiyo musamman yadda ake amfani da wasu settings a Facebook. Amma ka zo ƙasa kuma shine inda nake maganan dark mode. A Facebook muna da dark mode, a WhatsApp muna da dark mode, a videos ɗinmu da muka yi bayani yadda za ka samu WhatsApp ɗinka dark mode. A YouTube akwai yadda ake sa dark mode, insha Allah za mu yi video a kan shi. Yanzu a Facebook ɗinmu gashi mun zo dark mode. Muna son yadda farin screen ɗin na yake koma baƙi. Yanzu za mu danna. Idan mun danna, gashi na yadda ya koma, Facebook ɗinmu ya koma baƙi. Wannan ɗan blue ɗin muna matsar da shi gefe, Facebook ɗinmu zai koma fari. Yanzu za mu koma baƙi, gashi mun koma. Yanzu ko da mun fita daga nan page ɗin, bari mu fita. Ko da mun fita daga page ɗin nan, gashi na yadda Facebook ɗinmu ya koma baƙi. Muna gani Facebook ɗinmu ya koma baƙi. To in muka dawo cikin nan, muka zo dark mode, muka cire, Facebook ɗinmu ya koma fari. To haka yake yadda za ka canza dark mode. In muka zo privacy shortcut, wani abubuwa ne na sirrin waya. Akwai language. Ina so Facebook ina ya koma mun komi da English, komi da Hausa, ko da French, ko da Arabiya,
ko da wani yare da dai yake nan gurin zan danna. Misali ina son ya koma Hausa, zan danna Hausa. Ganin cewa ba kowa bane ke iya karanta abubuwan Turanci, ba wai post ɗin bane zai koma Hausa. Abubuwan da suke ƙasa irin su share, su like, su comment su ne za su koma Hausa. Kamar misali in muka je ƙasa za mu gani a rubuta jawabi, comment kenan ko da sauransu dai. To yadda za ka canza kenan ya koma Hausa. Mu yanzu muka duba nan, mun ga komi sha'ani, wasanni, buƙatar ƙara aboki, ayyuka, tallace-tallace, gajeren hanyar sirri, yanayi mai duhu da dai sauransu. Kun ga komi ya koma Hausa yadda Bahaushe zalla da bai san Turanci ba zai iya amfani da wayar shi. To yanzu za mu koma mu canza mu koma Turanci, sai mu je kan harshe. Mun danna harshe sai mu je kan English. Mun dawo kan English. To ga yi nan. Mun dawo kan English. To wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da suke da na ce mutane da yawa ba sani ba a Facebook. Then a Facebook akwai clear space. Duk wayarka ta ɗan yi nauyi, akwai abubuwa da yawa a ciki, za ka iya zuwa nan. Wannan kashe ɗin irin kamar in ka saukar da wani hoto ko wani abu ne da Facebook ke tattara maka, to za ka iya zuwa kai kawai ka ce clean. Duk wannan ba wai wasu files bane masu amfani kamar yadda muke gani a nan. An ce remove unnecessary cache files to save space on your phone. This won't delete your photos or videos. Wato in kai deleting waɗannan caches ɗin za su ƙara maka space, amma ba su goge maka videos ko photos da ke kan wayanka ba. To yanzu za mu yi clear 4.3. Gashi nan na sa delete, ya goge min duk wani file da ya riga ya hau na tarkace. Akwai report a problem. Report a problem is idan kana da wani issue haka da Facebook ko da wani labari haka da aka wallafa da kake ganin bai cancanta ba, za ka iya zuwa nan kama Facebook reporting. Kana yi za su maka alert cewa sun gani, za su duba. Ko kuma misali ba ma haka ba, akwai lokuta da yawa da za ku ga a wasu shafuka ana tura hotuna ko na batsa ko na addini da bai kamata ba ko wani abu. Idan ka danna wannan post ɗin akwai inda za ka ga report. Kana danna report ɗin nan Facebook za su tambaye ka, kana ganin wannan rubutun ya kauce hanya ne? Za ka ce eh. In ka ce eh, za su tambaye ka wani irin kauce hanya, tsiraici ne ko kalaman ɓatanci ne ko fake news ne. To za ka select wanda kake ga yayi daidai sai ka tura musu. Su kuma za su turo maka cewa sun karɓa. Daga baya kuma yadda suka yi abinda suka yi bincike suka gani za su turo maka. Idan za su kulle wannan rubutun ne, idan kuma za su bar shi za su turo maka. Dan na tuna akwai sanda na taɓa yi na wani rubutu haka da aka yi na tura musu. To daga baya sai suka ce su iya bincike su sun ga dai wannan hoton bai yi kama da na tsaraici ba, da mu gaskiya a wurin mu ya kama da shi, sai suka bar shi. Wannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da Facebook suke yi, ko in ce sirrikan Facebook wanda ba kowa bane ya sani. Kuma a nan ina ga duka a nan za mu dakata a wannan gaba, sai in Allah ya kama a videos ɗinmu na gaba. Muna roƙo idan kun ji daɗin wannan bidiyo ɗin ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, ku danna mana like, sannan ku share da sauran jama'a don su ƙaru kuma ku samu lada cikin wannan abin. Kar ku manta akwai videos ɗinmu da muka saki na applications da yawa. Mun yi magana kuma akan survival fund, sannan mun fara ɗora karatun littafi mai suna A Mafarki Na, wanda za mu ɗauka muku insha Allah. Mana subscribe sannan alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura su a wannan channel namu mai albarka.